Mala, na? ina so ki mun safi in yi kudi sosai. Safi kuma bai rabe? Ka iya alwala kuwa? A kin san mu alwala wana ba mu yi shi ba fa. Mun dauki neman kudi sosai ne. Mun aje alwala a gefe ne. Kana yin sallah biyar wacce aka wajabta maka? Ba ma yin sallah sosai fa, gaskiya. To ina so yi kudi kama Abiola. Kin san Abiola Najeriya gaba daya lokacin. Ba wanda ya ka Abiola kudi. Kuma ga Tinubu yanzu president wana. Ina so yi kudi in fi shi. To gaskiya sai dai ka dinga yin sallah biyar a kowace rana. Sannan kafin ka kwanta bacci ina so ka dinga yin sallah raka'a 100. Ẹ wo, afa, ọ̀rọ̀ tẹ́ ń sọ kò yé mi. Magana da kina fada wannan mala ni ban gane ba. Ni magana sallah ba shi na miki ba, niki mun safi ni na so yi kudi ne. Kina min wani magana sallah. To ai ko sai ka rike addini in kana so kai kuɗi. In baka rike addini ba ai ka zama aikin banza. Ẹ dákun mi ò fẹ́ ọ̀rọ̀ yẹn fi mí lẹ̀ jàre. Wannan faɗan banza in ka ga ba gan shi a wuta ba alƙur'an haƙi ne koyi shi.